marhabin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Masani akan harkokin tsaro kuma shugaban cibiyar tsaron 'yan adam da zaman lafiya ta Jajike Adib Sani ya bayyana haka ne a wani taron jama'a mai taken annobar ta'addanci yana barazana ga tsaro, kwanciyar hankali da ci gaban tattalin arzikin Ghana, wanda kungiyar NOSAC wata cibiya mai zaman kanta da ke wayar da kan al'ummar yankin arewacin Ghana ta shirya. Adib Sani ya ce 'yan ta'addan ba sa kai Ghana hari ba wai domin ba za su iya bane ko kuma rashin karfin yin haka bane, amma domin suna amfani da kasar ne a matsayin mahadarsu. Ya ce abin da suke yi shine suna kai Burkina Faso, Togo da Ivory Coast hari, sannan su janye zuwa Ghana domin su sake shirya kai wasu har-haren. Adib Sani ya gaya muryar Amurka cewa wata cibiya mai zaman kanta da ke Faransa tare da taimakon wata kungiyar kasar Jamus da kuma rahoto da aka mika hukumar tsaron Amurka ne yasa suka gano wannan bayanin. So wannan bincike one French NGO Promediation su suka yi sun samu support from a German organization kuma time UN Security Council an ba su wani takardan da ya gwada waɗannan maganganu tun da aka attack Grand Bassam daga Ivory Coast 2016 Ghana sun yani kaman maganan nan inda ya kai nan ya iya kawo muna damuwa in sun gwada kaman after Burkina Faso da Ivory Coast next target ni Togo da Ghana gashi duka mun san abin da ke faruwa ga Togo mutane ga sai ba su hakan mu ba because suna da abin da suke use mu suna yi ne. Masanin tsaron ya ce akwai rahoton da aka mika a majalisar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya a farkon wannan shekarar cewa za a kai hari a Burkina Faso da Togo da Ghana, kuma hakan ya tabbata waɗannan ƙasashen biyu. Ya ce ba su kai wa Ghana hari ba domin suna amfani da kasar wajen shirye-shiryensu, kuma sinadarin da suke amfani da shi wajen hada bam ɗinsu yawanci a Ghana suke samu. Ya ce amma tilas ne Ghana ta ɗauki matakin tsaro ta hanyar ƙarfafa jami'anta da kayan aiki. Fertilizer da suke use suna bombs da suke yi da yawan shi ya fito Ghana because 2008 an kama wasu daga Wagadugu, Burkina suna rike da code da ake use for explosive, and da aka duba cikin maganan nan sun ga kamar mining site in Ghana aka fito da shi kuma suna attack Burkina Faso da Ivory Coast, and Ghana ya kusa da wannan cascade reason, so usually suka yi batna suna shigo Ghana ne su reorganize su kuma koma muna da immigration officers, national security officers da ke wajen ya kamata mu ba su kayakin da za su yi aikin su da kyau, kuma mu involve communities da ke wajen. Kuma sun kaje wannan kauyuka aka duba fiskanka ana iya gane whether ka fito wajen ko wani wuri ta fito. Ya kamata mu duba ciki smuggling rules and approved rules, because according to one of 2019 there are over 189 unapproved rules between Ghana da Burkina Faso. To wannan duka ana shigowa a cikin Ghana. Adib Sani ya shawarci gwamnatin Ghana da ta yi amfani da mazauna wuraren da ake tsammanin kasancewar 'yan ta'addan domin sun san kowa, idan suka ga bako suna ganewa, sannan kuma a kula da hanyoyin shigowa ta iyakokin Ghana. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na muryar Amurka daga Accra, Ghana.